to abin da ake nema wal afina anin nas, kuma ya zama ka yafe har zuciyar ma ka cire, ka daina damuwa da wannan mutum. To makami na ƙarshe shine wanda ya cutar da kai ka kyautata masa. To an kai kololuwan abin da ake so kenan. Suna cutarwa kai kana kyautatawa, wallahu yuhibbul muhsinin. Ba laifi bane mutum ya rama mummuna da mummuna, in ma aka kira, in ma za a rama mummuna da mummuna, ba za a kira abin da aka rama da shi a ka'ida mummuna ba, sunan shi ramuwa in dai bai wuce iyaka ko. To amma wannan makami ne na kowa da kowa. A manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kimma ne na koyi a mafi kyawun ɗabi'u. Saboda haka shi sallallahu alaihi wa sallam mummuna yana mayar da shi da mafi kyau ne, kamar yadda Allah ya umarni, idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. Dan zaka mayar da martani, ku kula, hiya ahsan, sai mu tuna kuma menene al-ahsan, mafi kyau shine ka mayar da martani kana jin cewan wannan bawan fa abin da yayin nan in ba dan Allah ya kaddara masa yi ba da ba zai yi. Idan ka kai makamin riskan wannan, kana jin cewa abin da ya maka nan na munantawa Allah ne ya kaddara masa, in Allah bai kaddara masa ba ba zai yi ba. Saboda haka idfa billati hiya ahsan, sai ka mayar da martani a makamin ihsani, makamin an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan mutum zai mai da martani a wannan mukamin, duk lokacin da aka munanta masa zai kalli Allahn da ya kaddara wa wannan mai munantawa. Saboda haka fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, da mai kyautatawa da mai munantawa, da kaga mutum a tabi'an dan adam in an kyautata masa, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, in an kyautata masa zai ji daɗi kila ya mayar da kyakkyawa da kyakkyawa. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Inda kuma an tsaya iyakan wannan mu'amala, to ba za a gane me yi dan Allah da me yi dan mutane ba. To sai aka ba mu ma'aunin ko munantawa, shi kuma anan ne za a gane. Domin kyautatawa, idan ka kyautata ma mutane biyu ko mutane uku, sai duk ka kyautata masu, sai duk suka kyautata maka, to ba za a san sun kyautata maka dan Allah ne ko sun kyautata maka dan ka kyautata masu ne. Ba laifi bane su kyautata maka dan ka kyautata masu, ina fatan mun fahimta, amma ba a kai makamin da ake so a kai ba. Ganduje ba zai bar shi ba. Da ake so a kai shine a Ni ba zai za nake gode Ganduje ba. Ganduje ba ya aiki ba. Kaga mutane biyun nan, Allah ya saka Ganduje da alheri. Wallahi da barnar da za su yi musulunci. Kaga Sunusi da aka kwabe shi, billahi alladhi la ilaha illa da an bar shi. Barnar da dai yi wa musulunci, balle kuma yana dan jin larabci har mutane suna yaudaruwa da shi. Ko ba ku san abin da yake, ba ku sani ba ne. Wallahi Ganduje Allah ya saka masa. Lokacin da Ganduje ke kokarin cire shi, wannan nagari mu me yace? Yace in aka taba shi, me yace? Me ya faɗa? Yace in aka taba shi, me ya faɗa? Ba za su yadda ba. Za a tashi. Aka cire shi shuru kaman an yi ruwa, kuma ya gagara komai gashi nan. Amma da yi barazana, ni lokacin da ke barazana da Allah ba ku san shi, wannan tsire ya fi shi da Allah kuma shi da tsire. Ina zan dama ƙarya ne, ƙarya ce, kuma aka cire shi ɗin. Bayan an cire shi suka ba shi kalifanci na Inyas, ya je da kalifancin, ya je. An dora shi akan ra'asu jarima ne. An dora shi ne mana, to ai da ba su yadda ba ma, ya je haushi ma. Da yana ce in kuka cire shi, don mu yi maganin ku gidan ɗarika ne. Gidan ɗarika ne, gidanmu ne, ba za mu yarda ba. An cire shi din, kuma da aka zo aka bashi, da aka cire shi ma aka kore shi, aka bashi kalifan tijjaniya, aka bashi kalifan tijjaniya. su ba su yadda ba, Suka ce ba su yadda ba. ai ba wani wanda ya ce ga wani kalifan tijjaniya ayyana shi. Aka yi faɗa a Sokoto, ai ba na gani ba ne. To aka cire shi kuma aka yana shi kalifancin shi, sai yaya kuma Abdul Jabbar
kaga Ganduje Allah ya saka masa ba khadimul islam ne fa khadimul islam fa ka gani ba dan Kano bane ba na siyasan Kano amma wallahi na sara masa yayi aiki ma addini dan wallahi idan barna ta bayyana to ana son a samu jajjaccen shugaba da dai takalin dinta ya wallahi takalin din wannan matsala din wallahi ya takalin dinta bai ji tsoron zargin mai zargi ba bai ji tsoron magoya bayan su ba duk ya share shi wannan din kokari yake fa ma yarsa ma ta gaje shi ya samu guri ko ba kai yake bane tana wakiltar sa ma mace ta yi sarauta musulunci ya yi da shi ta wakilci namiji a taron jama'a ɗabi'anmu ne al'adarmu ne ma ba barna ba ce Ganduje Allah ya saka maka tare da baba impossible baba impossible ya ce mai girma gwamna ya ce babu wani wanda zai zo ya cin kashi wa addini ba da cin kashi ma addini